wanda ya tambaya ba wani ayan da ake karanta shi akwai kalma cikin sunan Allah Uba da na da kai kun shiru da na ruhu mai sarki amma me yasa ku kai wajen aya din sai ku ce da shi gada gada za a ce da shi gada a Qur'ani akwai aya da yace a cikin sunan Allah Uba Allah da Allah ruhu mai tsarki sai mu ce gada to barin ga muku ku kun taba karanta Qur'ani ne ku gani to ga mun suran bude muku yanzu ku san ƙarya akwai wani tambaya da ina sai ki amma ƙarya yi ki tambayan baki guda biyu tambaya tambaya da ina sai in ta yi tambaya zan baki guda biyu tambaya da ina sai kaga mun cika muna shiga muna wani aiki a gidajen ku ko Hausawa akwai wasu sai su ce ba wai sun doka kyauta sun yi ma Kristai wai bai da lada shine na ce muku musulmi kala uku ne akwai musulmin banza wuta zai je musulmin da ke kiyayya wuta zai je musulmin da zai kalle ka ya zage ka wuta zai je musulunci bai koyar da haka ba akwai musulmin kwarai baya kashe mutum musulmin kwarai baya sata musulmin kwarai baya zagi shine muka zo mu ga muku musulmin kwarai na son kowa da kowa shine sakon da muka kawo muku haka ne tambaya wanda ya tambaya ba wani ayan da ake karanta shi akwai kalma cikin sunan Allah Uba da na da kai kun shiru da na ruhu mai sarki amma me yasa ku kai wajen aya din sai ku ce da shi gada za a ce da shi gada a Qur'ani akwai aya da yace a cikin sunan Allah Uba Allah da Allah ruhi mai tsarki sai mu ce gada to barin ga muku ku kun taba karanta Qur'ani ne ku gani to ga mun suran bude muku yanzu ku san ƙarya aka muku ko ne ku ji abin da Qur'ani yace Allah yace duk wanda yace Allah uku ne ba na karanta muku Allah ɗaya bane a Bible to Qur'ani yace duk wanda yace Allah uku ne ya kafirta da Allah aka Qur'ani yace ya zai ku ce Qur'ani yace Allah uku ne bari ga miki wani abu ga mun aya yanzu in kin karanta in mun karanta in aka ne in haka ne ga mun aya in na karanta in haka ne to ƙarya ne babu shi a Qur'ani ce maki babu shi ka mun Qur'ani a'a sai kin nuna mun in kika nuna mun zan baki wannan guda 10 guda 10 in kin nuna mun ki nuna mun rubuta number na ki tura mun aya rubuta number na ki tura mun aya ina jinki me yasa kamar ana bincike aka ce kamar Kristai sai a ce wai su kafirai ne kai yawanci musulmai sunan da Qur'ani ya kira Krista ba kafiri ba fa Qur'ani ya ce Krista ahlul kitab ma'abocin littafi ko kuma nasara helpers of Christ masu taimakon Yesu almasihu Qur'ani ba zan baki abinki ba fa Qur'ani ga naki tafi tun da baki son wani bari dai ma zan ba wani question biyu gashi kuna jina ke tambayar da kika yi tambayar da kika yi kin ce me a'a Krista ma'aboci littafi ake ce musu people of the books kuna jina ba Krista people of the book ne a nan gurin a wannan